idan rana ta fito tafin hannu baya kare ta alhaji audu goda dan mutanen kaduna na duka dakin kara yawa goda kana jin masa yako kuma kaga masa yako to yau ka gani kuma kadan ka gani sannan kuma a waje sun yi goma wannan kasalace ina muku albishir jama'a da sabon faifansa karo na hudu watan album ku ne muna ku a kasuwa mun je zuwa guda ya ganin me ne ku goda goda aiki masoyin Allah masoyin manzo Muhammadu Rasulullahi Allah la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi salati ya rabbana kafal basira au da zanuwa ka sarauta sarakuna na ku farfada ima sita kama da sarauta ya biyan sarautar gado sarakuna na ku farfada saraki da kuma wakar girgiza kamfani Shop shop. Say what a baya baya. Na fata maku samu ya fi iyawa kun ga tsumiyar bare kun ga takwabi kun ga tamol mol autan sun sai wa autan sun sai duniya da dadi ba dadi dan kita duniya bana ce gunkowa yaro bai iya ba ba zai goya ba yawon duniyar kare aikin banza shi bai je gida ba bai kai samu ba ke wani birgi birgi sallar kura ina muku albishir jama'a da sabon faifansa karo na hudu watan album 4 za a sake shi ba da jama'a ba ku nemi naku a kasuwa goda goda